وكن من الشاكرين. وما قدر الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مدويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم الداعي إلى الحق الهادي إلى صراط مستقيم دينا قيما ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. ‘Yan uwa, al’umma musulmai na cikin garin Dutsen ma Katsina State, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wato yau shi ne ranar Talata, wanda ya daidai da 24 ga watan goma miladiyan annabi Isa alaihi salatu wassalam 2006, wato shekara 2006, wanda kuma ya yi daidai da wato ɗaya ga watan goma shine watan Shawwal. Hijiran annabi alaihi salatu wassalam daga aka koro shi daga garin Makka saboda karanta Al-Qur'ani, ya haƙura ya dawo garin Madina. Yau kamar yadda mai hijira ya rubuta, shekara 1427. To a daidai wannan lokaci na 9 na dare sauran minti 5, Allah mai girma da ɗaukaka ya dakatar da mu a wannan gari na Dutsen ma Katsina State, Nigeria. Ba dan komai ba, sai dan tunatar da mu da kuma kanku saduwanmu da Allah subhanahu wa ta'ala. A har kullum mai bacci idan ba a tada shi ba mamaki zai iya makara. Mai wa'azi idan ya zo yana gaya maka abu ba yana gaya ma don baka sani ba ne, a'a, yana gaya maka don tunatarwa ne. Dama shi Qur'ani sunan shi tunatarwa. Idan mai wa'azi ya zo cikin wa'azi sai ka ji yana ce ma za a mutu, ya gaya maka don baka san mutuwa ba. Ƙarshenta da yake baka labarin, kila kai ka fi shi sanin mutuwar, don kila shi yana da uwa da uba, kai kuma uwarka ta mutu ko ubanka ya mutu. Kaga ashe ka fi shi tabbatar da mutuwa, amma sai ya zo ya rika ƙara gaya ma cewa za a mutu. Ba dan komai ba, jalbul aqli ne, wato jawo hankalinka kusa da daidai abin ka gane cewa eh lallai akwai fa mai dako. Shine Allah subhanahu wata'ala yake ƙara tambayan mutanen duniya, yace shin afa naj'alul muslim kalmujrimin. Allah mai girma da ɗaukaka ya ce shin afa naj'alul muslimina, za mu sanya musulmai waɗanda suka san cewa za a mutu, za a tashi, za a yi hisabi, akwai wuta, akwai aljanna, kalmujrimina kaman miyagun bayi waɗanda idan suka fito ɓanna, ina za su ɓanna, ita suka sa gaba, shin za su zo daidai, in ji Allah? Afa mai yulka fi nari
أَفَمَنْ يُلْقَى فِي النَّارِ خَيْرٌ أَمْ مَنْ يَأْتِي آمِنًا يَوْمَ الْقِيَامَةِ الله يقول شين أَفَمَنْ يُلْقَى فِي النَّارِ شو وند أكا دنك لكافري أكا واضع شو تجهنم خيرٌ شين يفي الكيري أَمْ مَنْ يَأْتِي آمِنًا كوكو وند يجيلا فيا ألو يوم القيامة أرانا قيامة ونني يفي دي دي Allah ya kara tambaya yace shin masalul fariqaini masalul fariqaini kalame wal sami wal basiri was sami hal yatawiyani masala Allah mai girma da daukaka yace shin afa masalul fariqaini shin kwatankwacin wata jama'a biyu kal a'ama kamar makahu wal sami da kuma kurma wasami'i da kuma wanda ke ji wal basiri da wanda ke gani shin hal yastawiyani masalan kwatan kwacin su zai zo daidai a ce da kurma da wanda ke ji daya ne da makaho da wanda ke gani daya ne shin da musulmin da ya san Allah da wanda bai san Allah ba har abada za su taba zowa daidai ne أفمن كان مؤمنا أفمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا لا يستوون أفمن كان مؤمنا شن وندا يكسانشي مي إيماني رايوس القرآني ني كاسوانشن سا القرآني ني هتلتاي شيد جماعة القرآني ني كمن كان فاسقا يا إيدي دا فاسقي وندا جو أبندر زوتي شتروي تامشي ita shi yake yin amfani da shi afaman kana maitan afaman kana maitan fa hayna waja allahu nuran yamshi bihi bin nasi kaman masalu fi zulumati lasabiqarijin minha Allah ce shin afaman kana maitan shin wanda ya kasance wata qira'an maitan mushe ne matacce ne fa hayna su sannan muka raya shi waja'alna lahu nuran muka sanya mashi haske yamshi bihi fil nasi kuma yana tafiya da hasken nan a cikin mutane kaman masaluhu fi zulumati zai daidai da wanda yake cikin dubbai laysa bi karijin minha kuma bai zan mai fita daga cikin wannan haske wannan bai zan mai fita daga cikin wannan duhu ba har abada za su taba zowa daidai ne أفمن يعلم أنما أنزل إليك من ربك الحق كمن هو أمين الله da ya kara tambaya ce shin afaman ya'lamu wanda yake sani annama unzila ilayka lalle abinda aka saukar zuwa gare ka kai annabi Muhammad min rabbika daga wurin ubangijinka huwal haqu shine gaskiya shin har abada zai yi daidai da wanda ba shi bane kaman huwa amma zai yi daidai da makaho wanda bai san wannan ba zai yi daidai in an sa su a sikeli a ce da mashayin giya matsanaci da makarancin alqur'ani mai tilawa mai fassara in an sa su kan sikeli su zo daidai وما يستوي اللام والبصير Allah ce to ku mutanen duniya in kun ce daidai ne to wurin Allah har abada makaho da mai gani ba daya bane wala zulumatu wala nur wala zulumatu sannan dufai ba su taba zowa daidai wala nuru da haske ba wala zillu wala haru wala zillu hakan nan inuwa ba ta taba zowa wala haruru da kuma karjin rana a ce da zafin rana da inuwa duk daya bane wama ya tawi lahaa'u wala lamwa ce sannan rayayyu da matattu har abada ba za su taba zowa daidai ba inna allaha yusmi'u man yasha Allah yana jiyar da wanda yake so kawai wama anta bi muslimin man bil qubur ce kai annabi baka zam kana iya jiyar da wanda yake cikin kabari ba don haka ashe duk wani mutum wanda yake raye a duniya alqur'ani shine yake mashi jagoranci zuwa ga addinin Allah shi alqur'ani shine tsangari wanda in ka bi shi daga nan
nan duniya zai wayar da kai, sannan kuma ranar tashin alkiyama zai nuna maka cewa lalle ka bi dan gari baka bi mai duhun kai ba. So karatun da zamu yi a garin dutsen ma ya dan saba ma wanda muke yi yau da kullun kadan. Na farko zamu yi magana ne akan addinin musulunci tsantsa, ba a gangara ga dokoki ba tukunna. Idan aka gangara cikin dokokin addinin musulunci, akwai sallah, akwai azumi, akwai zaka, akwai kyautata ma iyaye, akwai ihsani, akwai wato zamantakewa ta yau da kullum. Wannan duk suna daga cikin rassan addinin musulunci wanda aka gina musulunci a ƙarƙashin su. Dole su ne foundation. Idan aka yi musulunci, to dole a bi dokokin musulunci. A cikin dokokin musulunci za a samu aikin hajji yana ciki, za a samu sallah tana ciki, za a samu zakka tana ciki. To ba mu kai can ba, za mu yi magana ne akan zallan musulunci din da ake magana. Abinda za mu yi magana akan sa kuwa a yau a nan garin dutsen ma, an wayi gari cikin rayuwar da ake yi yau, akwai addini izala, akwai addinin tariqa, akwai addinin shi'a, akwai fatyanul islam, akwai nasrul islam, akwai jama'atu, sannan akwai jama'atu sa'aduddin, akwai annahaba al-islamiyya al-alamiyya, akwai faiba. Waɗannan ƙungiyoyi da aka yi, za mu ji shin kamar yadda aka ba annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama aka ba shi musulunci, shin su ma waɗannan ƙungiyoyi da izala da ɗariƙa da shi'a da sauransu, shin gaskiya ne annabi aiko mashi su aka yi aka ce annabi ka je ka yi? Sannan idan kuma har waɗannan ƙungiyoyi da ake yi addini ne, kamar ƙungiyar izala da ɗariƙa da shi'a da sauransu, za mu ji cikin annabawan Allah wani annabi aka ba su aka ce ka je ka karantar da jama'a wannan addini? Idan ko babu wani annabi da aka ba su, to lallai yau kan garin dutsen ma ba mu fita sai mun ji dalilin da ya sa ake yin su. Lallai sai an gaya mana cikin annabawan Allah, annabi wane aka ba izala, annabi wane aka ba ɗariƙa, annabi wane aka ba shi'a. Shi ke nan sai ka tabbatar mana ka ja aye mu jita. Kamar yadda muka san an ba annabi Muhammadu musulunci, duk musulmin duniya ba ya shakka wannan. Kuma daga cikin annabawan Allah duka, kowa yana fata ya mutu musulmi, kamar yadda za mu kawo ayoyi nan gaba. Dama akwai siyasar ƴan boko, akwai siyasar malamai. Menene siyasar malamai, menene siyasar ƴan boko? PDP siyasa ce ta ƴan boko, APP siyasa ce ta ƴan boko, ACD siyasa ce ta ƴan boko, AD siyasa ce ta ƴan boko, izala siyasar malamai ce, ɗariƙa siyasar malamai ce, shi'a siyasar malamai ce. Kamar yadda in an tsare ka baka iya faɗin annabin da aka ba PDP, haka ka baka iya faɗin annabin da aka ba izala. Kamar yadda baka iya faɗin annabin da aka ba APC, haka baka iya faɗin annabin da aka ba ɗariƙa. Kamar yadda baka iya faɗin annabin da aka ba AD, haka baka iya faɗin wani annabi ƙwara ɗaya wanda aka aiko shi aka ce ka je ka yi addinin shi'a. Akwai wani sakare da ya rubuto mana tambaya ranar muna karatu, ya ce ai annabi Ibrahima ɗan shi'a ne, hada rubuto guntun ayansa wa inna min shi'atihi la Ibrahima, don haka annabi Muhammad annabi Ibrahima ɗan shi'a ne. Kaji wawa, ka taba jin karatu a datso? Ai Qur'ani akwai
nafi wani isbat ai ba da kowa ake ba gintsile kenan dukkan aya ake daukowa dauko mana asalin karatun ma yadda ya zama wa inna min shi'ati din kamar yadda aka ce salamun ala nuhin salamun ala nuhin bil alamin Allah ya ce aminci ya tabbata akan annabi nuhu a rayuwar duniya duk inda aka faɗi nuhu za a ce Allah ya gafarta masa inna kazalika najzil muhsinin Allah ce kamar haka muke sakan kama masu kyautatawa ashe nuhu yana daga cikin masu kyautatawa shi sa Allah ya ce aminci ya tabbata kansa innahu min ibadina almu'minin innahu lalle shi annabin Allah nuhu min ibadina almu'minina yana daga cikin bayinmu masu imani summa aghraqna al-akharin dan muka darkakar muka halakar da mutanen karshe wa inna min shi'ati la ibrahim wa inna lalle min shi'atihi daga jama'an nuhu la ibrahim na aka samu annabi ibrahima to ina shi a wurin wa inna min shi'atihi ai karatun yana jikin hakuri in aka ce min shi'atihi ad-damiru yarji'u ila ma huwa aqrabu mazkuri ad-damiru yana komawa kan abun da yake shine mafi kusan da aka fada da aka ce wa inna min shi'atihi yana daga jama'ar sa sai ka ce waye sai ka ce nuhu tun da shi aka ambata baya shine wa inna min shi'atihi la ibrahima dan mi Allah ya ce yana daga cikin jama'an nuhu dama duk mutanen duniya ai zurriyata man hamalna ma'a nuhin innahu kana abdan shakura don haka ya zama tilas a yau garin dutsen ma muna so mu yi mu tsarana tsakanin addinin Kirista da kungiyoyin nan mu ji me bambancin su daga cikin ayoyin alqur'ani ina so in ji labarin shin akwai wata aya da tafi wata aya ne akwai wata aya Allah da wata tafi wata wanda Allah ya ce na ji son aya kaza akan aya kaza to Kirista sun ƙaryata aya sannan ƴan kungiya ma sun ƙaryata aya duk wanda zai kafa kungiya a cikin addinin Islama sai ya ƙaryata ayoyin Alƙur'ani ya ƙaryata hadisai ya ƙaryata fiqhu sannan ya kafa ta kuma duk zan kawo su dole ne bayyuwa ka kafa kungiya ta kafu to dole sai ka ƙaryata ayoyin Alƙur'ani ka ƙaryata hadisai ka ƙaryata fiqhu amma yau tunda harka ne za a yi na ilimi shi sa kuka ga tebur din ya cika da littattafai kowane littafi nan sai mun buɗa an taba shi idan kai rankin talaka ne a ce maka ka je ka duba irin su bulugul marami saboda irin su fatahul bari a takaice yanzu ba zai rasa kai 10,000 ba kaga na san ko malamin ka ya sai da nashi ya sai masara dole sai a baka irin su bulugul marami irin su kaba'ir irin su riyadus salihina irin su bugiya bugiyatu kulli muslim kaje ka leka a cikin nan za a baka muhallin shahid ni ne ne dalilin da yasa nace da Kirista da kungiyoyi babu bambanci saboda kowa ya ƙaryata aya na farko Kirista ga ayar da suka ƙaryata cikin suratul ikhlas Allah yake cewa qul huwallahu ahad saurari da kyau Allah ya ce kul annabi Muhammad ga ya masu kaji annabi sai ya sai an ce ya ce sannan ya ce kai ko ba a ce ba ka ce kuma ba a ce ka ce ba ka ce kuma ka tsare ka ce wallahi haka yake sai dai a mutu to shi ce mai akai kul annabi ga ya masu huwallahu shi Allah ahadun guda gudan sarki ne daga shi ba wani shi abun bauta ne guda daya kawai yaya sufansa Allahu samad Allahu samad shine abun nufi da bukata babu bukatar da aka taba kaima Allah yace wannan ta yi girma sai dai a kaima shugaban kasa ba taba ba gaba lam yalid wa lam yulad to saurari ayar da Kirista suka ƙaryata lam yalid wa lam yulad Allah bai haifa ba kuma ba a haife shi ba
kaji karatun lam yalid lam harfu nafyi wa jazmi yalid fi'lun mudari'un majzumun bilam yulad shima fi'lun lam wa lam tukunna harfu nafyi wa jazmi yulad fi'lun mudari'un majzumun bilam amma mabniyun 'ala al-majhul Allah ce shi Allah lam yalid wa lam yulad bai haifa ba kuma ba haife shi ba sai Kirista suka ce a ƙarya ne annabi Isa dan Allah ne sun ƙaryatawa sun ƙaryata Allah to su ma mutanen duniya Allah ya ce musu wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu Allah ya ce ku mutane wa'tasimu bihablillah ku yi riko ga igiyar Allah guda ɗaya jami'an kabdin ku musulmai wa la tafarraqu kakkura raba in ji Allah kuka ce a sai mun yi kungiyoyi to kungiyoyi suna da illa za mu kawo illolinsu nan Kirista sun ƙaryata Allah can ƴan kungiya sun ƙaryata Allah in ba reni ba mike dalilin da kake zagi Kirista kuma ga kada kungiya Allah ne fa yace ka araraba dan raraba za ta kawo illa me illa da za ta kawo Allah yace wala tanazu fa tabshalu wa tadhhabari hukum Allah yace wala tanazu kar ku yi jayayya idan ku kai jayayya fa tabshalu to za ku kasa ku yi rauni wa tadhhabari hukum sai ku arjinin ku ya fita ga arna arna su ga ba su shakka kutun da ya kaji nan kuma kuna fada yanzu yau shari'ar musulunci nan kafin wani arna ya ƙaryata ta musulmi suka fara rusa kayan su da kansu saboda idan aka ba izala shari'a su yi ƴan tariqa cha za su yi ƙarya ne ai izala ce idan aka ce to da izala da tariqa ku zo ku yi ƴan shi'a za su koma kamar can su ce Allahu Akbar ku ci uban su ai ba zudda jini ba arna ne gaya mani waɗanda suka fara kawo baraka kuma Kadima bari in kwatanta maka inda za ka gane wannan ƙungiyoyi ƙarya ne tukunna wannan shagomi ne na ciki don Allah kayan trader ko shin wannan mai sana'a idan ya yi sana'a Allah ya bashi kuɗi a nan da shagon nan zai hada ya shiga jirgi ya tafi Makka ya yi sallah koko nan zai bar shagonsa ya dawo wancan mai sayar da biredin fa masu sayar da fetur fa ai nan za su bari sai sun je kasuwanci su dawo ko ba haka bane to haka shi ma dan izala da dan tariqa da dan shi'a in an je can liman nawa ake bi a Makka ai sallah eh limami nawa ake bi kun taba ganin yan izala sun ta da limami su Makka ƴan ɗariƙa sun taɓa tafiya da limamin su Makka ƴan shi'a sun taɓa tafiya da limamin su Makka to sana'a ce shago ne kamfani ne nan suke aje shi su ta yi aikin Makka su dawo duk wanda ke da magana nan garin kuma ina gayyata shi anan ni ba so nike ya nuna mani inda abin yake gaskiya ba a'a ya kare man kai shi daga zama kafiri nike so ba wai hujja zai kawo akan gaskiya abun ba a'a ya hana zama kan shi kafiri ya kare kan shi daga zama arne kokarin da zai yi kenan yau Allah mai girma da daukaka ya kare kiran mutanen duniya dai ya kare cewa wala tamutunna illa wa antum muslimun malan aika mutu izala ko dariqa ko shi'a ko to ji shi kuma abinda Allah ke cewa Allah mai kai wanda ya yi kadin da ya kera ka baka sani ba shine ya kawo ya ce wala tamutunna kar ku yadda ku mutu illa wa antum muslimuna face sai kuna musulmi kai ka tuna matsayin annabi Yusufa kai yanzu kana mana barazana kai dan wani ne to shi annabi Yusufa ba wai dan wani ba shi kanshi wani ne tukun shi kanshi wani ne kuma dan wani ne hallau kuma hallau jikan wani ne to annabi ka tuna annabi Yusuf duk irin matsayin da ya samu duk da ya samu ƴan matsala cikin rayuwarsa amma shi annabi ne kuma dan annabi ne kuma jikan annabi ne kuma wanne matsayi ya zanna a Misra mai mulki ko ba haka ba
to matsayin nan nashi na mai mulki ji addu'ar da yake yi shi ba mulkin ya da mai ba cewa ya rabbi qad ataitani rabbi qad ataitani min al-mulki wa 'allamtani min tawili al-hadis sabaka baban da ba har amma dira samawati wa al-ardi anta waliyyi fi dunya wa al-akhirah توفني مسلما وألهكني بصالحين دون الله كنت منافقي سوراري كجي الدعاء النباوان الله النبي يوسف أنباشي مطعي الدنيا غاشي ما يملكي غا كودي غا كو كودن كو كاتايا كجي وعزنسا أما كجي الدعاء ديكي يجي ربي يا الله قد آتيتني من الملكي حقيقة الله كاباني ملكي يجي تنيبا ملكي يدا منبا yace kuma wa allamtani min ta'wil al-ahadith ka sanar da ni fassaran mafarkai fadira samawati wal ardi ya allah makakin samai da kasa anta wali kai an majidincin al'amari na fi dunya wal akhirah duniya da lahira yace to allah duk wannan abu da ka bani ga abin da nake so ni tawaffani musliman kashe ni musulmi ya allah kaji abin da yake bukata yusuf yana so ne a kashe shi musulmi kawai ba yana bukatan wani kungiya bane akwai wadanda suka kafa kungiya su akwai kokarin da suka yi suka ga sun kafa kungiya idan ka dauko man yan izala ai sun yi kokarin hana suna ne da hana maulidi da hana durkusa ma uwa sai suka ga wannan aiki da suka yi ai sun wuce musulunci bari su kara da izala ko ba shi suka yi ba ai kun yi kokari kun hana suna ko kun hada durkusa ma uwa kun hana mauludi to shi kuma annabi muhammad na farko ya hana bautan lata ku ce daya ya hana bautan manata ya hana bautan uzza sannan ya karantar da sahabbai sannan ya je ya yi yaki bugayin buga kuma ya karantar da iyalansa ya tarbiyantar da ƴaƴansa amma duk da haka ya hakura da musulunci bai kara kodigo ba kai yanzu wa ka kashe a wajen yaki wa ka kashe a wajen yaki to amma har matsayinka yasa ka wuce musulmi to kaga kai ka wuce annabi ai ka tuna annabi nuhu wa'azin da yayi sai da yayi shekara 950 inji alqur'ani yana yin wa'azi a bayan kasa amma bari ka ji abin da yake bukata watlu alaihim وَاتْلُ عَلَيْهِمْ نَبَأَ نُوحٍ إِذْ قَالَ لِقَوْمِهِ يَا قَوْمِ إِنْ كَانَ كَبُرَ عَلَيْكُمْ مَقَامِي وَتَذْكِيرِي بِآيَاتِ اللَّهِ فَعَلَى اللَّهِ تَوَكَّلْتُ bari kaji maganar sa abin da yake magana Allah yace waslu alaikum ka karanta musu naba'a nuhi labarin nuhu mana iz qala liqaumihi ya qaumi ko lokacin da ya ce mu mutanensa ya ku mutane in kana kabura alaikum maqami idan matsayina na wa'azina da annabcina ya maku girma wa tazkiri bi ayati llahi da kuma tunawa ta ga ayoyin Allah to bari in gaya maku ni fa ala llahi tawakkaltu ni ga Allah na dogara don haka ku kuma fa ajmi'u amrakum wa shuraka'akum yace abinda nake so maza ku taro al'amarin ku da abokan tarayyar ku duka summa la yakum amrukum alaikum gumma kuma kada al'amarin naku ya kasance a koye ku yi shi sarari kowa na gani kawai summa qadu ilayya wala tunziru wannan kuma ku hukunta duk abinda za ku hukunta na kashe ni wala tunziru ni ku saurara mani fa in da wallahi dun fa ma saltukum min ajrin to idan kun juya baya game da kiran da nake muku ni ban tambaye ku wani lada ba kamar yadda a dutsen ma ba mu sha'awar wani lada na wani dan adam yace me in ajriya illa lillah yace kawai lada na tana wurin Allah da ya sa ni in yi wa'azin inji annabi nuhu wa umirtu an akuna min almuslimin makanan nuhu yace wa umirtu an akuna min almuslimin an umarce ni ne kawai in kasance daga musulmai kaji abinda annabi nuhu yace ashe annabi muhammad gadan musulunci yayi ba shi yazo da shi ba
sannan ka ƙara tunawa kuwa annabi Yaquba lokacin da zai rasu shi ba gadon raƙuma ya damu da shi ba am kuntum shuhada idhabara yaquba al-maut idh qala li banihi ma ta'buduna min ba'di kaba قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا ونحن له مسلمون لا إله إلا الله راجعون كسوراري مغنر النبي يعقوب يك الله يجي أم كنتم شهداء أكو ينظر ببي كنا ورن نه إذا حضر يعقوب الموت لوكتين ده متوا سهل رشي يعقوب إقبال لبنيه لوكتين ده يغي عم أئنسا يتي ما تأبدون من بعدي يعني ما تأبدون ما تبعد موتي بايا متوا تاوى ذا كبو تاموى ميزا كبو تاوى قالوا سكتين نعبد ذا مبو تاوى إلهك mahaliccinka makajinka wanda yake kawo maka doka wa ilaha abaika makajin ubanninka ya lissafa su sai suka ce to mu da zamu bauta ma waɗannan annabi Yaquba inji yayansa suka ce wa nahnu lahu muslimuna mu musulmai ne ga Allah kawai ba ƴan kungiya ba musuluncin nan dai da kare na kake ganin yayi kadan shin wai ina tambayar ka tukunna ko babanka yau ya rada maka suna Musa da ya sa ma suna Musa sai da ka girma kace kai wai ashe baba Musa ya sa ma kai a taro jama'a ni Haruna nake so aka warware aka rada ma Haruna yaya ka mutunta mahaifinka ah to Harunan ba sunan mutumin kirki bane to don me ya zamto bai ba ba mamaki kace a'a yo ai mu wannan kungiya da muke yi kamar izala da dariqa da shi'a ai ta cikin musulunci ne muna yin musulunci kuma muna yin waɗannan kungiya don haka ai duk a cikin musulunci ne Allah ce ƙarya kake musulunci duka ake shiga ya ayyuhallazina amanu dukulu ya ayyuhallazina amanu dukulu bin salmi kaba taji musulunci ba a yin shiga moton ba kauye a bar riga a waje cewa aka ya ayyuhallazina amanu sai da aka kawo ya unnida'i allazina amanu kuma sune munada aka ce ya ayyuhallazina amanu sai aka ce udkhulu aka kawo fi'ilul amri mabniyyun ala dhammi littisaluhu biwawul jama'a aka ce udkhulu fi silmi wa taqra'a fi salmi Allah ya ce ku shiga cikin musulunci fi harfu jarrin as-silmi ismun majrurun bi fi wa alamati jarrihi al-kasratu zahiratu ala al-akhir cha aka ya ayyuhal ladzina amanu ya ku wadanda suka yi imani fihi iltifatun an al-khidab ila al-ghaiba aka ce ya ku wadanda suka yi imani sai aka kawo fi ilul amri aka ce udkhulu ku shiga fi silmi ko fi salmi cikin musulunci ya ake shiga sai Allah ce ka fatan duka ake shiga ba a barin kafa daya kungiya a shere ne hankali ne kace mana eh wadannan kungiyoyin da cikin musulunci suke Allah ya karo ya ce banda musulunci ku kara da wannan idan muka imani muka yadda da malamin ka saboda rawanin shi da tamna goro da ya iya da babban game da katuwan malfada sandar da yake rikewa da buta muka ga girman shi muka yadda saboda dauda tai shin lahira yayi tana dai abin da zai bamu zan ce shi ma jira zai yi a bashi to cikin wanda aka bashi zai diba ya raba ma jama'a musulunci fa guda ɗaya ne ba a fita musulunci a tai musulunci abun guda biyu ne daga musulunci sai kafirci su kenan kawai amma ka ce na fita wannan musulunci na tai wannan musulunci to ai abun guda ɗaya ne musuluncin ɗaya ne ina ka shiga ina ka fita yau ƙungiyar kowa zaki kowa yake gaba ɗayansu ba yau mu da muke magana akan ƙungiyoyi duka mu kuran mu ne yayi kuka amma kan mu zo da ma sun tsine wa juna ba ku taba jin izala ta ƙaryata dariqa ba ba ku sha jin dariqa kuma ta ƙaryata izala ba shi'a duka ba su ƙaryata su ba ashe da ma sun tsine wa junan su mu laifin mu dan mun ce duka wuta za su amma kan mu fada sun fadi wa junan su ai
don Allah don annabi ka je Sokoto in kana so kaga abun al'ajabi lokacin da akai fada tsakanin Shi'a da Izala Shi'a za ta daga takobi ta sari Izala Izala ya sare dan Shi'a su kashe juna kuma ga hadisi na cewa al-qatilu wal maqtulu kulluhum finnar da wanda ya kashe da wanda aka kashe in dai musulmi da musulmi aka yi fada da wanda ya kashe da wanda aka kashe aka ce duka wuta za su har mai hadisin yace to wai me laifin wanda aka kashe kuma manzon Allah sabai suka ce me laifin wanda ya kashe inji mai hadisin sai yace a'a ai shi ma yayi niyyar ya kashe dan uwansa dan dai an riga shi ne to yaya yau kuma fadan da ake yi Shi'a da Izala ka duba mana abun mamaki kadiba da akai fada a Jos da Kaduna lokacin da akai fada a Arna da musulmai to kazan shi ya Arna in yazo bai tambaya ya ce Izala kake ko dariqa ko Shi'a wannan kafircin kai ka san shi shi musulunci kawai ya sani to da ana cikin wannan bala'i kararan miyagun malaman nan ulama usui suka shiga gidan radio suna cewa jama'a ya kamata ku mu hada kanmu fa almuslim akhul muslim muslimi ba dan uwan muslimi ne ku kokari mu hada kanmu to da ina wannan hadisin da ina wannan hadisin lokacin da kake so ka kafa kamfanin ka sai da yaki yazo kuka shiga radio kuna cewa ai mu kokarin hada kai wama ba'dhum bitabi'in ibn tabab tashi su bai sashi yau idan da za a dauki makullin aljanna a badan Izala in ubansa dariqa yake sai dai in uban ya tuba yace na dawo Izala sannan ya sashi idan kuma za a dauka a badan dariqa shi kuma sai in dan yace na ba Izala na dawo dariqa sannan ya sashi yanzu nan garin da za ka sauka da moto ka tambaya ka tambayi yaro karami kace duk Allah ina ne masallacin juma'a yadda ka tambaye shi shi ma tambayar ka zai cha zai wane masallacin a ciki na Izala zaka ko na dariqa shi a fahimtar shi duk gaba dan Izala a fahimtar shi ka masallacin dariqa wuta za su shi ma dan dariqa a fahimtar shi duk masallacin Izala wuta za su kowa zakin kowa yake kowa tsine ma kowa yake musuluncin nan ba wanda zaka je na faɗa na cewa mu musulunci muke karewa a'a shi dai kungiyar sa kawai yake magana yau babu wanda yazo yana magana akan abin da ya shafi Islam kawai Islam mutlak babu Islam musulunci madara babu wanda ke magana akan wannan kowa ya yi kokari ya bude dan kamfanin sa ne kawai kuma zan faɗi yadda akai kungiya ta shigo ƙasar gaba daya zan faɗi dalilin wayaya akai kai kila baka karanta tarihi ka karanta tarihi kaga wayaya akai kungiya ta shigo mana ƙasa aka raba mu da uwayen mu yau ran ka duk shekara 25 da ya wuce baya zuwa 30 idan ka zo katar da gari lokar gamme babba kaman wannan na dutsen ba irin su funtuwa lokar gamme irin su daura lokar gamme za ka tadda babban masallacin juma'a guda ɗaya ne ake yin sa gari wannan masallaci guda ɗaya ɗanka kaninka suruki aboki makwabci za ku yi alwala mai turare ya sa mai sabon dinki ya sa a je a gaisa ana jin daɗi wannan na gaisawa da wannan yau ƙungiyoyi sun zo za ku yi alwala kai da ɗanka ka yi gabas ɗanka ya yamma kana ganin ya lalace yana ganin su ba ƴan wuta ne kuma an ce wai duk Allah ake mai ibada shikenan sai mu san wannan kuma mu zanna mu ja bakinmu mu rufe saboda muna so mu zauna da kowa lafiya ai duk mai wa'azin da yayi wa'azi jama'ar gari suka ce wannan mutum ya iya wa'azi Allah ya saka mai alkari kari ya yake bai faɗi gaskiya ba sai dai in zai tabbatar mana ya ce annabi to ga ya man shi annabin da yayi wa'azi an zauna da shi lafiya gaban shi aka ce lasta mursalan wa yaqulu allazina kafaru wa yaqulu allazina kafaru lasta mursalan
kafirai suka ce mu annabi lasta mursalan kai ba maiki bane wa qalu ya ayyuhal ladhi nuzila alayhi adh-dhikra kafirai suka ce ya kai wanda aka safka mu da alqur'ani ya suka ce innaka lamajnun innaka sai da suka kawo harfu tawkid suka ce innaka lalle kai lamajnun suka kara suka ce lalle kai mahaukaci ne asalin annabi makka yake kafirai suka koro shi daga makka ya koma madina shin makkan nan sataye masu koko matan su ya nema ba dalilin fadin gaskiya bane to don haka kai ma mai wa'azi yanzu in dai kai wa'azi ka ji jama'a gari na zuga ka suna cewa ka iya koma gida ka sake shawara ƙarya kake baka fadin gaskiya ai in zaka fadi gaskiya tun gidan ku tukunna sai an fara samun matsala to amma me yake akan ka ba kaurace ma mutane ake yi ba kadiba annabi ibrahim alaihi salatu wasalam babansa kafiri ne cikakke baya sallah amma annabi ibrahim iyaka kokarin shi yake yi masa wa'azi shin kaji ya ce mai kafirin banza kafirin wahi to kai kuma yau gashi ka gawurta har baka cin yankan ubanka baka cin yankan wanka baka cin yankan kaninka ga kuma Allah ya ce ku ci shi Allah cewa ya fakulumimma zikrasullahi alaihi in kuntum bi ayatihi mu'minin saurari da kyau Allah cewa ya fakulu ku ci mimma zikrasullahi alaihi abinda duk aka ambaci sunan Allah akan sa in kuntum bi ayatihi mu'minin in dai da ayoyin Allah kuka yi imani ba da mutumin ba to ku ci abinda aka ambaci sunan Allah akan sa Allah fake magana yau in fir'auna yazo ya ce bismillahi ya yanka ku ci in ji Allah amma zikira aka ce fakulumin ma zikira ne ko zakara zikira to da zakara ne sai ka ce man ina faili zikira ai bina'ul majhul ne dabbajo zikira abinda aka ambaci sunan Allah kowa ya ambata tunda ba zakara bane balle kai mana ka ce ai ina faili baya da bukatar faili zikira bina'ul majhul ne da tijo to ku da kuka ce ba ku cin ma har tambaye ku Allah yake idan ya sa akwai arnan da za su zo ya ce wa malakum wa malakum Allah ta kunu mimma zikra sumullahi alayhi yaisin Allah ya ce shin wa malakum ina hujjakum me dalili mimma minene wa malakum Allah ta akulu mimma zikra sumullahi alayhi minene hujjaku da ba za ku ci abinda aka ambaci sunan Allah aka yanka ba dan izala ya ce bismillah ya yanka dan dariqa ya ce bai ci dan dariqa ya ce bismillah ya yanka dan izala ya ce bai ci sai Allah ya ce to naji ina hujja ku kawo tambaya ce akwai amsa ko ko bari za ku he kun je lahira idan akwai amsa a kawo in kuma sai an je lahira to za ku tada Allah Allah mai girma da daukaka duk irin problem din bayi ya riga ya san shi saboda shi yayi su amma har abadan duniya ba a cin gyaran Allah a addini muna magana kan musuluncin annabawa ba mu daina ba ban kuma manta ba akwai annabin Allah Sulaiman lokacin da yake cikin mulkin sa ya gaji babansa yana tafe da mulki sai ya ji labarin cewa akwai wata mata da ke mulki wani wuri ko kai sabon musulmi ne ka taba jin wannan tarihi to da ya tashi rubuta ma wannan wasiƙa cewa ya mata ta zo tana kungiya ko ya yace yace Allah ta'alu alayya Allah ta'alu alayya wa duni muslimin to da rika ratun da kyau sai Sulaiman yace Allah ta'alu alayya kar ku ketare iyaka a kaina kar ku shishigi kar ku dagawa wa atuni muslimina ku zo kuna musulmai kawai nake bukata ka duba duk matsayin sa bai wuce musulunci ba ita kuma da ta zo kungiya ta ce ko ta sai qalat rabbi inni qalat rabbi inni zalamtu nafsi wa aslamtu ma sulaymana lillahi rabbil alamin qalat sai
ita wannan mata ta ce rabbi ya ubangiji inni zalamtu nafsi na zalunci kaina da ta zo wajen Sulaimanin kenan sace amma yanzu wa aslamtu na musulunta ma'a Sulaimana tare da annabi Sulaimana amma musulunta nayi ta ne lillahi rabbil alamin ga ubangijin talikan duniya kadiba annabawa abinda suke kira Muhammad ma da yazo sai yace qulu amanna billahi wama unzila ila ibrahim wa isma'il wa ishaq wa yaquba wal asbadi wama utiya musa wa isa wama utiya nabiyuna min rabbihim kama Allah yace la nufarriqu baina ahadin minhum wa nahnu lahu muslimun to saurari magana Allah yace ya Muhammad ga ya musu qulu amanna billahi ku ce mun yi imani da Allah da abinda aka saukar zuwa gare mu da abinda aka saukar kuma zuwa ga nagabanin mu suka ce kai abinda dai Allah yake bukata ku ce kun yi imani kawai sai karatun gaba yace fa in amanu bi misli ma amantum bihi faqad ihtadaw wa in tawallaw fa inna ma hum fi shiqaq fa sayakfikahumullah wa huwa samiul alim sibgatallah wa man ahsanu minallahi sibga wa nahnu lahu abidun kaji magana fa sai suka ce wa nahnu lahu muslimuna Allah subhanahu wa ta'ala annabi Ibrahim kansa yace ma kana ibrahim yahudiyyan wa la nasraniyyan walakin kana haniban muslima Allah ce ma kana ibrahimu yahudiyan annabi ibrahim ba yahudu bane wala nasraniya kuma ba manasari bane walakin kana hanifan muslima kaji ashe annabi ibrahima musulunci yayi to yau shine muke magana a dutsen ma baki daya da kinnan kuma kungiye ba mu ce da wance ba dukkan su izala tariqa shi'a na kashamandiya allutiya idrisiya katar kafsallan tsar Allah zaba mana muslim brother duk wani kungiya da ake yi kai wannan kungiya da shi da krista dan juma ne da dan jummai uwarsu daya uban su daya don haka kai kokarin gane krista ku shirya tun nan duniya in ba haka ba ma kiyama za ku hadu gida daya amma in mutun yana so ya nuna mana ba haka bane cikin annabawan Allah yazo ya ce mana a'a malam ai izala annabi wani aka ba ita ko kuma a'a dariqa malam duba sura kaza mana annabi wani aka ba ko kuma a'a shi'a ai ta annabi wani ce ita ce zaka kawo sai mu dakata da magana duk bala'in da kazo da shi Najeriya sai ka samu wanda zai ce nawa nawa komai ko masifa ka bada ma yaji in dai ka iya bakin ka sai wani ya ce masifan nan ya to yanzu idan bai wasan maciji yazo kasuwa ya aje maciji ya ce kai ku gafara nan ya watsa ruwa da sarkin kasuwa zai zo ya ce tashi tashi tashi
ana rishin hankali idan sarki ya turo daga gare yace a kore shi daga garin katta kurce tatta illa to mutanen gari zaka ga na kai shi dai a duniya sarkin nan bai san garin nan da cigaba mai kura ya samu irin ne ya samu irin nashi to haka kungiyoyi suke miyagun malaman kasan nan idan suka je kasan waje suka yi karatun funun kowane fanni suka karanci bangaren kashi to tunda sun zo Najeriya za su yadda su rika yankan farce kuna biyan su ne za su yanka rake sun yi shushana za su yi dako turin barofa ba za su yadda ba don saboda sun yi ilimi sun san sun yi karin ku malaman kuma suna ganin dama su to da haka idan sun zo kuma ba a rayuwa ba kudi ko zai yi su kuma manyan malaman kasa ba za su tafi tare da su ba saboda manyan malamai akwai tangarda tsakanin su da malaman aji din nan shi dai malamin da ya karatu irin aji din nan wanda ya karatu larabci to ya riga ya san malamin nan na zaure bai iya rubuta wasiƙa ma da larabci amma kuma bangaren ilimin addini bangaren fiqhu da hadisi da me ya karanta amma bai iya larabci ba sannan shi kuma abin da yake gani shi kuma wancan saboda wannan bai iya larabci ba gani yake karami ne shi kuma wannan babban yana gani wancan larabcin kawai ya iya amma bai san hukunce ba to da haka shi wannan malami idan ya zo Najeriya manyan malaman kasa ba za su tafi tare da shi ba saboda tun ana rabo da shi gaba gaba zai ce wannan hujja hile ne ya koma gaba kuma suna ganin yaro ne to da haka yaya zai yi tunda ba za a tafi da shi ba kuma yayi ilimi sai ya koma kamar ce yace kai duk gaba ɗayan malaman nan fakariya suke yi ina kuka ga kaza babu kaza kaza ƙarya ne sai jahili a kewaye shi ana gaskiya ne malam sai yace to ku zanzanna nan ya fara samun irin nashi sai yace ku zanzanna nan ana nan ana tafiya ku din nan da ke taruwa ku yake karkara yana karkara ana cefa ne gidansa yana karkara ya sutura yana karkara ya kashe lalurorin yau da kullum da tafiya ta tafiya sai ya ce jama'a bai kamata fa mu rika bin jahilan nan sallah ba waɗannan mushrikai bai kamata mu bi su sallah ba sai ya ce to ana bukata a gina masallaci don Allah don annabi waɗannan masallacai da aka raba ina so ku je duk masallacan da aka raba shin don Allah akwai inda ake yin sallah azhar raka'a hudu ne a sallah azhar akwai inda ake raka'a biyar akwai inda ake yin shida ko ina zaka tada sallah azhar raka'a biyu ne a raka'a hudu ne la'asar raka'a hudu magriba raka'a uku isha'i raka'a hudu juma'a da subahir raka'a biyu kuma ko ina gabas ake kallo akwai wadanda suka ce yamma za su kalla ne ba inda suka ce yamma za su kalla kuma sallah Allah ya yarda kowanne masallaci ka je ka sallah kawai wa aqimu wujuhakum inda kulli masjid Allah ci wa aqimu wujuhakum ku tsai da fuskokin ku inda kulli masjid wurin kowanne masallaci kawai ba mamaki kace ba ai liman min dan wuta ne ai ba mamaki liman din wuta za Allah ce to wallahi salil insani wa allahi salil insani illa ma sa'a kuma liman shi ya jiyo wa allahi salil insani illa ma sa'a mutum bai da komai sai abin da yake da kansa kawai Allah bai gutsuro laihin liman yace ya biyo mamu yana digawa a diga ma wannan a diga ma wannan a diga ma wannan ba Allah bane kama polio wa ma rabbuka bizallam wa ma rabbuka bizallamin lil abid la yadillu rabbi wa la yansi wa ma kana rabbuka nasiya wa ma rabbuka bigabilin amma ta'malun kaji Allah mana Allah bai rafkanwa Allah bai mantuwa Allah bai zalunci Allah bai daukan laifin wani ya diga ma wani kawai don haka wannan duk gaba ɗaya yana daga cikin rudu na malaman da za su yi karatu su dawo
da sun dawo sai su samu abubuwa manya su ƙaryata, wannan ya ce a cidoki, wannan ya ce a sallah da takalmi, wannan ya ce an mutu ba dawo ba, wannan ya ce an mutu an dawo, wannan ya rishi hankalin shi sai a kalkasu in ya tara mutanen su sai ya ce ya kamata mai masallacin juma'a, sai ya ce to ana buƙatar miliyan 2, rubuta takardu a ce ci gaba da aikawa da local government, da ya ma an yi boko hannaciya a rubuta ai komi ai signing a tura local government, a tura ma wannan minister, a aika ma wannan dan majalisa, a tura ma wannan dan kansila, a gama ku kuma nan a karkara a karkara a karkara sai a hada kudin nan miliyan 2 sai a dankara masallaci na naira 1800 kai kai saka ce ba masallacin ba hada hasuniya zai yi kace ba ai ba to ana nan sai ya ce mataimakin gwamna ya kira mu taro miliyan 1200 hasuna ne da ya je ya dawo sai ya ce kun ga gaskiya ta hada bayyana abinda ya bani ni kaina miliyan 1200 a ce iye a ce kaga ni gaskiya ta hada bayyana sai ya zo ya faska katon gida ya sawo faske kiyan mota gobe in ka zo ka ce wannan abu da ya kira jama'a kan shi ƙarya ne za ku daidaita ce fa ne zaka yi mishi ko ka sayar mai mota ko ka gina mai gida don haka duk masifar duniya za a iya yi akan shi cha zai ma jinin su ya halatta ya za su ce ba kungiya sai ka tambaye ka ce annabi yayi ta wadanda suke kungiyoyin nan suka ce duk wanda bai kungiyar nan wuta zaya to gashi kuma annabi Muhammadu bayan nan sanda aka kirkiro wadannan kungiyoyi shin yaya matsayin annabi yake yanzu a wurin ku tunda kun ce wanda bai kungiyar ba dan wuta ne tunda annabi bayan nan ma aka kirkiro ta me matsayin sa sannan kafin a kirkiro wannan kungiya aka daura auren uwarka da ubanka yanzu kai dan zuna ne kenan auren bai dauru ba auren uwarka da ubanka bai dauru ba yanzu kai dan zuna ne kenan malam mai hadisi ma yake cewa sataftariku ummati ala 73 firqa kulluhum fil nar illa wahidan qalu ya rasulillahi wa ma hiya qala ma ana alayhi al yawma wa ashabi yace da sannu addini zai kasu kashi 73 yace amma kulluhum finnari kafin su wuta za su illa wahidan ɗaya ne tak zai je aljanna qalu ya rasulillahi wa ma hiya sai sahabbai suka ce to annabi ciki wane ne zai je aljanna qal sai yace ma ana alayhi al yawma wa ashabi wanda nake kansa a yau da ni da sahabbai na to da Allah ina so in tambaye ka wane ne annabi yake kansa da shi da sahabbansa wani addini annabi ke yi da shi da sahabbansa cikin kungiyoyin nan annabi dan izala ne ko dan dariqa ko dan shi'a zo kai mana bayani idan ba za kai bayani ba shi annabin yayi yace innama umirtu ana ubuda rabb hadhihi albaldati alladhi haramaha na'am wa lahu kullu shay'in kuma wa umirtu an akuna min almuslimin kaji magana sarraf daga bakin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam to annabi da yace da aka ce ya ce kowane addini 73 nan wuta za su sai dai daya to dayan dan kakkai bayani Allah ce innama umirtu innama lil hasr yace innama kawai umirtu an umarce ne an a'budu rabb hadhihi albaldati allazi haramaha in bota mu ubangijin wannan kasa wanda shi Allah ya tsare ta walahu kullu shay'in domin komai na Allah ne sai annabi yace wa umirtu an umarce ne an akuna minal muslimin in kasance daga musulmai kawai Allah ya ce ba daga ungiya ba kuli inna salati inna salati wa nusuki wa mahaya wa mamati lillahi rabbil alamin
kyau a larama la sharika la wa bidhalika umirat wa ana awwalul muslimin kaji annabi muhammad yace inna salati lillahi sallata wa nusuki da ayyukan haji na ko sukan abullayya wa mahayaya da rayuwata wa mamati da mutuwa na kab suna ga lillahi rabbil alamin ubangijin talikai allah yace la sharika la babu abun tarayya ga allah bai da abokin tarayya wanda za a ce da allah da wani suka yi sama shi yanzu don allah mai gib idan mutun ya zare kudin sa da yazo ya zare kudin sa sai ya gina first keken gida yayi dakuna yayi komi ya gama ya ja wuta ya sa ruwan famfo wani ne zai zo ya fadi kudin haya gidan koko shi da ya gina to Allah da yayi duniya ya zuba mutane ciki ya san lalurar su ya san matsalar su ya san abin da suke so ya san abin da ba su so shine zai sa mu addini ne suna koko cikin mutanen ne wani tsalam zai mike ya ce suna addini kaza tunda Allah shi ya halitta kuma ya zuba mutanen ciki kai ma kana daga cikin wanda aka yi shin tambayar da nake yi maka kai zaka sa mana sunan addini koko Allah zai sa idan Allah ya sa ana cin Allah gyara to idan muna son mu gama lafiya mu tsaya a kalmar musuluncin nan kawai ba mamaki kace a yo ai mu jama'atu kaza fassarar ta kaza ne me laifinta laifinta wa ya sa ka shine tambayar mu shin mai gona kawai kai dan kwadago da kaje zaka shiga kai ta noma koko sai mai gona ya saka to muna tambaye ka yaushe Allah ya gaji har ya gayyato ka yace zo ka sa min sunan addini aiki ya man yawa wala kada kalakan samawati wal ardi fi sittati ayami wa ma masana wala qad kalakan samawati wal ardi wa ma bainahuma fi sittati ayami wa ma masana min lugub Allah ya ce hakika mun halici samai da kasa da abun da ke tsakani cikin kwana shida amma wa ma masana min lugubin babu wani abu da ya shafe mu na gajiya ba mu gaji ba balle mu kira wani mu ce bismillah zo ka sa mana sunan addini kuma ga wasu hadisai guda biyu ina so kai dan kungiya ka gaya man yadda za ka yi da su na farko yake cewa riwayat bukhari tukum yake cewa man ahadasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun ay mardudun alayhi ghayra maqbulin yace man ahadasa fi amrina hadha ma laysa minhu duk mutumin da ya farar da wani abu wanda ba mu cikin sa inji annabi yace fa huwa raddun an maida masa kayan sa kuma mardudun alaihi abun maidawa ne gare shi gairar makabulin ba abun an sa bane sannan qasir wayati li muslim man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun a cikin riwayar muslim yake cewa man amila amalan amalan nikira ne duk wanda ya aikata wani aiki a addini kowane iri ne laysa alaihi amruna ba umarnin mu cikin aikin fa huwa raddun an maida masa kayan sa to ina so a gaya mani tunda an ce ba umarnin annabi cikin kungiyoyin nan da akai wace kungiya ce annabi ya halarci taron yace eh na sa hannu na yadda to ai kuma hadisin ya ce duk abin da aka yi shi ba umarnin annabi a addini wanda yayi abin an maida masa kayan sa fal yatabawwa maqadahu fi nari yayi kokari ya zabi gida a wuta kawai alhaji ingatattun hadisi ne riwayat bukhari da muslim ai sun ce ba kungiya Allah ne ya ce ba ta to yanzu ya zamu da waɗannan kungiyoyi inda ka dauko su ka maida su wurin baka ga kungiyoyin ana koran mutum a kungiya ba in yi laifi kun taba ji annabi ya kori wani a musulunci to so nawa ana shiga rediyo ana koran mutum a kungiya shekaru aru aru da shekarun bayan nan kadan
akwai wani malami da ya ci doki a Sokoto, sai aka shiga radio Bello ya abu da shi da malam Musa Lukuwa, sai aka ce an kore su a kungiya. Shin cikin kungiya suka ci doki koko sai da aka kore su? To magana ta kare tunda ciki suka ci shi kenan. Bayan cin ne aka yi mi mutum ne ya tsuguna cikin masallaci sai da ya gama fitsari aka ce kai tashi ka fita, sai ya fita bayan ya fitsari aka kore shi ko ciki. To da haka cikin kungiyar ya ci alaji. To ashe ba a koren mutum a musulunci. Abinda ya sa shi annabi Muhammad alayhi salatu wa salam tunda ya zo Allah subhanahu wa ta'ala ya ce to shi musuluncin dama katar da ana yin sa, annabi Ibrahim ya rada sunan, sannan Allah ya umarci a rada ya ce al yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Saurari karatun nan da kyau, kaji da kyau, wata iyaha uzunin wa'iya, kunne mai tsarewa ta tsare, wadda ba ta tsarewa tsinan na kunne kuma ta watsar. Allah ya ce al-yawma a yau akmaltu lakum dinakum, na kammala muku addininku, wa atimamtu alaykum ni'mati, na cika muku ni'imata, sannan wa raditu lakumul islam dinan, na yardan muku musulunci ya zame muku dinan wa amalan wa i'tiqadan, ya zame muku addinin ku, ya zame muku aikin ku, ya zaman ya kasance muku i'tiqadi, abunda za ku kulle a ranku i'tiqadan wa i'timadan, ya zama shi za ku jingina da shi. To da abunda Allah ya zaban maka da wanda ka zaban makanka daya ne. Ko yanzu idan kuka gama zabe sai ya zama can majalisar koli, kuma ga wanda suka zaba suka zartar, nan ba ku sha layin banza ba, ba ku sha jewa ƙuri'a banza ba, ba a shayi a ƙasar nan ba, kun tabbata ga waɗanda suka ci amma a ɗauka a ba wasu saboda suna da sama. To wannan ma ku kuka taru kuka zabi izala, ku kuka taru kuka zabi dariƙa, ku kuka taru kuka zabi shi'a, kuka ce sun yi waɗannan ai suna da kyau, Allah kuma ya ce ni musulunci na zaɓan muku, da zaɓenku da na Allah ɗaya ne, to za ku yi bayani gaban Allah. Ko kuma a dawo musulunci da an ce ya sunanka ka ce musulmi kawai, a ce to musulmi wani iri, ka ce musulunci kawai, a ce to wani ɓangaren a musulunci, ka ce musulunci nan na annabi Muhammadu, to a kan wani ɓangare ka ce ubanka. Ainihin musulunci kwana ɗaya ne, kuma addinin nan da don Allah duk annabawa from A to Z. Kun taɓa jin wani annabi da ya taɓa zuwa ya ce annabi wane ƙarya yake ni ke da gaskiya? Annabi Isa ya zo ya ce annabi Musa ƙarya yake, ko kuma annabi Ibrahim ya zo ya ce annabi wane ƙarya yake? Kun taɓa ji cikin annabawan Allah? Allah ma ya ce la nufarriqu baina ahadin mir rusuli, kaji la nufarriqu, annabawa mutanen kirki suka ce, salihai mutanen kirki suka ce la nufarriqu, ba mu bambanta baina ahadin daga ɗaya min rusulihi, daga manzannin Allah duk ɗaya ne, kowanne annabin Allah ne. To ƴan kungiya fa in suka zo, ƴan kungiya ba su ƙaryata wannan kungiya? Wannan kungiya in ta zo ta ce waccan ƙarya ce, wannan ma in ta zo a safka lafiya, wannan ma in ta zo ta ce waccan ƙarya ce. Allah mai girma da ɗaukaka kuma ya ce shi addinin sa kwara ɗaya ne, tak inna dina, inna dina indallahi al-islam, Allah ce inna dina, lalle addini indallahi a wurin Allah al-islam, shine musulunci kawai, shi kadai ne addini. La yujidu shi'a baina haula al-hurufu illa indal aqbiya al-juhala'u alladhina la ya'rifuna lughata al-arabiyya,
ba a samun kungiya a wannan tsakani sai dai ga kitta kuman jahilan nan da ba su fahimtar larabci amma shi inna dina inda lai al islam addini a wurin Allah musulunci fis zaman lafiya kawai shine addini dukkan waɗanda kake ji suna magana a radio kun taba jin wanda yace mu muna fada ne da musulunci sai dai wanda yazo yace muna fada da kurdawa muna fada da yan tawaye muna fada da yan taliban to kun taba jin wanda ya fito yace muna fada da musulunci eh ya Allah ya riga ya sa musulunci kwarjini wa qazafa fi qulubihim ru'ba Allah ya jefa musu tsoro to sannan kai kuce yanzu ai duniya ta lalace ai an marasa inda za a saka gobe a ce nan jibi a ce nan yanzu yau in arne ya musulunta ya shiga rudu saboda in ya musulunta hannun ɗan izala da ya fara izala ya musulunta da ya haɗu da su baba masu ɗariƙa aka ce a'a Paul ashe ka musulunta ce kai sunana Muhammadu ne fa yanzu ce to ka musulunta ina ne ce wallahi ina musulunta masallacin nan na izala dan ɗariƙa ce ya kana nan inda kake wannan da ba ka musulunta ba da hafi in yayi kuma ya dawo ɗariƙa ya zanna ana nan jibi sai haɗu da ɗan shi'a cewa gaya akwai taya mai kyau kuwa sai ya ce ka yanzu ba mu gani ki barna sunana Muhammadu ne ka musulunta ina musulunta ai na ka musulunta sai ce a ina wajen ɗan ɗariƙa ne sai ce Allahu akbar jana sai mu ta kawai to kaga in yana da hankali ya zai yi sai ya koma can inda ya fito sai ya ce kuma ai ba ku yi da ganin da abun yake ba jama'a an taba addini ya zama abun wasa jama'a addini fa shine ranka shine rayuwarka shine jinin jikinka zaka iya bada jikinka duka ka kashe shi saboda musulunci inji Allah kuma in aka kashe kan Allah ce baka mutu ba ni auri na kana nan da rai haka alqur'ani ya fada cikin suratul baqara ko nisa'i ne suratul al-imran amma wai addini wai shine abun wasa yau to duk da kuke ganin kamar duniya ta lalace kun taba ganin wanda yazo wa'azi yace jama'a ban yadda da musulunci ba musulunci ƙarya ne kun taba gani to duk kungiyar nan wace ke ba zo aka ce ƙarya bane to ko dan wannan baka da hankali da zaka ce ai yanzu sun rikita mutane ma gobe a ce kenan jiba ai na ai ba kai karatu ba dole ka zama kwallo ai eh bangaren neman abinci kaga ana ma wannan da yake ka sani da ka kama facin ka ai baka wasa ko kana sake ne hada safiyar inji ko wancan zai tangarda da abin ja yayi gwagwagwa kamar zai kace ya samu wani ga na bugawa da hannu a jini mai na masu amalanke in tai kamari ta ɗarin minti a sashi to shi ma addini ai haka ake zuwa a san shi dagewa ake yi amma dole ka zama kwallon matukar baka tsaya ka karanci addinin ka ba baka da wani abu a duniya kamar addini saboda don shi aka yi ka amma yau mutane sun maida addini shine abun wasa kawai kowa yanko irin wanda ya ga dama ne ya daura jikinsa wannan yanko irin wannan ya daura jikinsa yazo zai iya zagin kowa an rena uwaye an rena ubanni kani dawa an bata makwabci da makwabci an bata in kace akan me sai a ce akan kungiya sai a ce sallah nawa nawa suke duka raka'o'in daya ne fatiha iri nawa suke iri daya suke yi qur'anin su iri nawa ne kala daya ne gabas din alqibla su kala nawa ne guda daya ce me bambancin aqidan ne kawai kuma kakkai zaton karatun suke zan nawaye ba su karatun sai dai gardama da jayayya ta bala'i amma ba karatun
zaka zo kiri kiri ka ja mu mutum aya ziyat sai miƙir dan ge mai jama'a assalamu alaikum qal rasuli bashi sallallahu alaihi kaji dai iska kai ni na taba jin dan iska irin wannan shi sha yake da yayi dogon geme ya ja wando sama wai ya gama komi cikin addini kai saki wando ka kai makaranta don Allah sakare wai da ya ja wando sama ya sako geme wai ya gama komi addini neman shi ake a san shi sannan a yi magana a kansa don haka maganan nan da muke yi kar jahiliya ya dai sa mana baki kar jahiliya tsoma bakin sa muna magana ne na ilimi kawai in kai ilimi iliminka yau ya maka amfani yanzu ranar da aka zo ana maganan mulki mai mulki sai ya kare kanshi da mi da mulkin sa Radda aka zo aka ce mulki ake so ba kudi ba shin ciyaman bai da kudin doki councilor wannan bai da kudin doki to ranar da aka yi hawa ana nuna mulki kun ga suna hawowa ai dai an talakawa ne alaji ai ranar mulki ce wannan magana ake na mulki ba na kudi bane to radda aka zo ana barje gume maganar kudi ake gudawa fa rannan mai kudi sai ya kare kanshi da ni sai ya kare kanshi da kudin sa to don haka radda aka zo ana maganar ilimi fa mai ilimi sai ya kare kanshi da ni da ilimi don haka muna maganar ilimi ne ba wai ana cin dankali ana zare ido bane magana ne na ilimi yau idan kai sai ka zo ka kare kanka in ko ka sani kungiyoyin nan duka gaskiya ne kuma kabari za a halakar da mutanen dutsen ma to ka kuma zama tsinanne don Allah ya ce wanda ya sani ya boye wuta za ya innal ladhina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin nasi fil kitabi ulaika yal'anuhumullah Allah bai girma da daukaka ce innal ladhina lalle wadanda yakatumuna suke boye ma anzalna abinda muka safkar minal bayyinati na hujjoji bayani min ba'di ma bayyanahu linnasi fil kitabi bayan mun bayyana su ga mutane a cikin littafi Allah ce ulaika yal'anuhumullah wadannan Allah har gobe da safe yana tsine masu albarka ويلعنهم اللاعنون ما سينوا ما سنا tsine masu daga nan har kiyama don haka idan ka san wannan abubuwa da muke bayani gaskiya ne kabari za a halakar da mutanen dutsen ma to kaga ka zama tsinanne kenan don haka idan kana da magana yau sai ka zo ka ce wannan abu ba gaskiya bane saboda hujja ta ta kaza saboda ga hujjata amma idan ka san muna son duk wanda zai tambaya yayi ta ne a yau kawai kada sai gobe mutum ya cika kundu ne da kunun tsamiya ya ce wallahi je na so in mai tambaya ba ka so ba ai ga ni ga ka ga kuma Qur'ani don haka akwai filin tambayar mu da kuka san muna budewa za mu bude filin tambayar nan har izuwa awa daya sannan kuma mu bude fili na muqabala dukkan mutumin da yake da muqabala to zai yi magana ne a yau a zauna a yi ta table da table shi sa muka zo muka ci kaurin da kayan littattafai kar ka bada wata hujjan ƙarya ka ce akwai ta a cikin littafi kaza a ce ina littafin ka ce babu shi kusa to in dai abun ba nisa ya bayyana nan kai ko yayi nisa ko shi nan don haka ya ku mutanen garin dutsen ma abinda nake so in ƙara tajdidi akan al'umma lalle hakika ina ƙara gaya maku musulunci shi annabi Muhammadu yayi
amma annabi Muhammadu ba shi ya samu addini suna ba bari kaji yadda akai aka samu sunan huwajitabakum wajitabakum Allah ya zabe ku wama ja'ala alaikum bid-dini min haraj Allah ce ban sanya maku kunci cikin addinin ku ba millata abikum ibrahim Allah ce hanyar baban ku ce ibrahima huwa sammakum muslimina min qablu Allah ce huwa shi ibrahim sammakum muslimina shi yasa muku suna muslimi min qablu tun kan ku zo duniya aka sa suna to wanda yazo yau ya sake hukuma to annabi muhammadu ma da yazo yana wa'azi ai akwai mutanen attaura da injila ko da yazo ya tada su yana musu wa'azi da alqur'ani sai ya ce attaura da injila ma gaskiya ce amma abinda nake bukata ku yi imani da qur'anin nan ni Allah ya aiko yau to mutanen kirki sai suka ce wala qadwa sanna wala qadwa sanna lahum alqaul ala allahum yatazakkaru Allah ce hakika mun sada zance ga mutane ko za su wa'azu maganar Isa da yazo iri daya da ta Musa maganar Musa iri daya da ta Dauda iri daya da ta sauran annaba don haka maganar annabi Muhammadu ma ta tauhidi daya take da ta annabi Isa shine Allah ce wala qadwa sallallahu alqaula mun sada zance gare su la Allahu ya tazakkaruna ko za su wa'azu allazina adainahum kitaba min qablihi hum bihi yu'minun lalle wadanda aka ba littafi bangaren yahudu da nasara kafin zuwan annabi Muhammadu da annabi Muhammadu yazo ya karanta na kirkin ciki sun yi imani wa idha yutla alaihim qalu amanna bi lokacin da aka karanta akan su sai suka ce mun yi imani da shi innahu haqqun rabbina kace lalle hakika shi qur'anin nan gaskiya ne daga wajen ubangijinmu inna kunna min qablihi muslimin kaje maganar Allah mana sai suka ce dama mun kasance kafin annabi Muhammadin yazo mu musulmi ne kaje inna kunna min qablihi muslimin sas Allah ce ulaika yu'tauna ajrahum marrataini bima sabaru wa yadrauna bil hasanati sayyata kuma razaqnahum yunfikun kaje ashe da suka zo sun tadda musuluncin ne kawai annabi Muhammadu yazo ya dora su ne dama daga karshe yazo sun ma auhaina ne sun ma auhaina ilaika an tabi millata ibrahim hanifa wa ma kana min al mushrikin aka ce kai annabi Muhammadu daga karshe sun ma sannan auhaina ilaika muka yi wahayi zuwa gare ka an tabi ka bi millata ibrahim hanya annabi ibrahim hanifan mai sauki wama kana minal mushrikin bai kasance daga cikin masu tarayya ba in aka ce hanif ma'ana mailan alal adayani makarkaci daga duk wasu addinai ila addinin islam zuwa ga addinin musulunci to akwai yan littattafan da zamu dan karanta anan kadan zamu dan karanta wasu tattafai kadan daga cikin littattafan nan ba kawo su kawai aka aje ba aka wannan azumi na Ramadana da aka yi to akwai hanyoyin da malamai suka bi a cikin littattafan su suka rusa mutane suka dakirar da su akan addinin musulunci suka fake da azumi suka yi me ake cewa a arabika sana a halbimi ne yawa allade da guzuma a halbini a halbikar sana to akwai wani abu kuma da ake sukan mu akan sa sai a ce yo ai su da kake gani din nan abinda ko alqanut ba su karantawa ko sa alqanut irin abin nan in ana sallar asuba yawa da an gama karanta fatiha da sura a raka'a na biyu sai ai mi sai ai cit to inda zaka gane malaman kasar su ma jahilai ne yan iska a hadisi ma an ƙaryata wannan alƙalu din an ce ƙarya ce budo man littafin nan shafi na 16 ga nan na saman nan shafi na 16 bari mu baka da tattafai daidai kudin ka
a hadisin ma an ce ita wannan alqanut ƙarya ce. Abinda dama abin tuka da warware ne? Kora mana sitirar nan kan injin. Ka buɗo shafi na 16? Yana ina. Shafi na 16. Ya rage mana ƙaran nasu yi ɗannan kaɗan. To saurari da kyau kai malam mai cewa a yi da kake ganin su nan ba sa yin alƙanut. Nan shafi 16 ko? To saurari da kyau. Da haka dukkan mutumin da zai yi magana a kan addini to ya san cewa akwai abin da ya taka sannan zai yi magana. Ba wai haka kawai zai yi ta ba. A'a, sai ya san cewa akwai abin da ya taka akan magana sannan ya yi ta. Sannan kuma banda wannan littafi za mu yi magana a kan wannan littafin shi ma gashi nan. Wadda magani? Nan 20, babu maso alal huffaini ne, nan inda suka ce a yi sallah da takalmi ne. Babu mashi alal huffaini sun ce a yi sallah da takalmi. To tunda nema ya kawo shi an buɗo shi ko shi ma a ɗan karanta shi. Ko? Tunda ba a yi niyyar buɗo shi ba sun ce a yi karatu da wuffi takalmin fata kun san shi ko? Na'am. Allah sai dai babul masih ala lahufaini aka ce anil mugirati bin shu'ba radiyallahu anhu qala kuntu ma annabi sallallahu alayhi wa sallam fatawadda'a fa ahawaitu li anzi ahufaihi fa qala dahuma fa inni adkhaltuhuma tahirataini fa masaha alayhima muttafaqun alayhi. Kaji da tijo cewa akai wannan daga Mugirata dan Shu'ba yadda an yi aka ce Shu'ba reshe kenan ka san sunan nakin ba sa fasara an aka ce Shu'ba to ana nufin reshe kenan ai akwai shi a cikin suratu mina ne a suratul mursalat mina ne shu mina aka ce la dalilin wala yughni min al-lahab inna ha tarmi bi shararin kalkasar an wuto shi baya fa ta annahu jimalatun sufur wani wuri ne da aka zo aka yi magana aka ce to ita wannan wuta tana da salasa mina ne tana da reshe uku inna mina ne zi salasi shu'abin kajiru bas akwai wuya alaji zillin zi salasi shu'ab yawwa dala sashi ka karanta mana shi kowaje indaliku ila ma kuntum bi tukazibu ranar kiyama ne Allah zai tara waɗanda suka ƙaryata wuta yace to tunda kun ƙaryata ta indaliku ku tafi ila ma kuntum bi tukazibuna zuwa ga abinda ko kasance kuna ƙaryatawa in daliku ila zillin zi salasu shu'ab sai a ce in daliku kuciri ku tafi ila zillin zuwa ga wata inuwa zi salasu shu'abin wadda take da reshe uku in aka ce shu'abin resuna sai mi la zalilin wa la yughni min al-lahab Allah ce a ka ji an kira ta inuwa la zalilin ai ba inuwa bace wa la yughni min al-lahab don ba ta magance min al-lahab halishin wuta innaha tarmi bi shararin kanqas innaha domin ita tarmi tana tartsatsi tana jifa bi shararin da tartsatsi in ka ganshi daga nesa kalkasar kamar bene ka annahu jimalatun sufur sai tartsatsin nan in ka ganshi ka annahu jimalatun zaka yi tsammanin raƙuma ne sufurin jajaye to kaji shi wannan sai aka ce shi dan Shu'ba din ne shi dan reshen ne Allah sauƙaƙe kaga bala'i ya abu sai aka ce to wannan daga shi ne sai ya ce wata rana yana tare da manzon Allah kamar yadda lafazin hadisin yake
sai manzon Allah yayi alwala amma bai fiddo ta kafarsa daga cikin takalmi ya wanke ba. Sai yace manzon Allah baka wanke kafawanka ba, sai yace a'a basu aisar da na shigar da su lafiya kallo suke, kawai sai ya shafa kan takalmin sai yaje sallah. Jama'a za ku yadda manzon Allah ne zai yi sallah da takalmi? To gashi kuma yace wala arba'ati anhu illa an-nasa'i anna an-nabiyya sallallahu alayhi wa sallam mafa'a 'ala al-khuffi wa athqaluhu wa fi isnadi dhaf wa fi isnadihi dhaf. Yace daga mutum hudu suka ruwaito wannan hadisi banda nasa'i, sai yace lalle manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yayi shafa akan saman huffi kuma ya shafi kasan huffi lokacin da yazo zai yi sallah. Sai aka ce amma cikin isnadin hadisin na cewa ya shafi hada kasa, sai aka ce akwai rauni. Cikin isnadin jingina hadisin aka ce akwai rauni, magana cewa ya shafa hada kasan da gaskiyar maganan nan gaba. Wa an Ali radiyallahu anhu annahu qala law kana ad-dinu bir-ra'yi la kana asfalul huffi awla bil masih min a'lahu wa qad ra'aytu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yamsahu ala zahir khuffayhi akhrajahu abu dawud bi isnadin hasan. Saurari da kyau wannan, kaji inda magana take. Aka ce daga Aliyu, Allah ya isan Aliyu radiyallahu anhu, yadda Allah ya tabbata gare shi, annahu aka ce yadda al'amari yake, kala Aliyu ya ce law kana ad-dinu bir-ra'yi, da shi addini ana yin shi da ra'ayi ne ga ganin mutum kawai, la kana asfalul huffi awla bil masih, aida saman huffi kasan huffin nan ya kamata a shafa, tunda kasan nan nan ne ake taka najasa, da nan ya kamata a wanke koda za a yi sallah da takalmin. Sai yace amma wa qad ra'aytu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai dai naga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba saman huffin ya shafa ba, yamsahu yana shafa ne ala zahiru huffaihi, akan saman huffin kawai amma baya shafa kasa. Aka ce akrajahu Abu Dauda, Abu Dauda ya sirda wannan hadisi bi isnadin hasanin, da jingina mai kyau, isnadin wannan kyakkyawa ne cewa sama kawai ake shafawa in za a yi sallar takalmi, kasa kar a taba. Gashi ka zo ka ce hadisin ko ba haka yake ba, ko ba bulugul marami ne ma ta kamana da shi, bulugul marami min adullatil ahkam. In za ka fara hadisi daga arba'una hadisa, ai dole da ka taho ka taho kan ka je wurin su malam Bukhari, ai sai ka gangaro kansa. Kuma ga wani bala'in nan cikin wannan littafin, wanda tun da kake duniya baka taba ji ba, ko ka ji kamance, ko ka taba ji kamance. Gashi mun yi tanadin shi sai an gama wannan. Ko ka taba ji kamance. To sai mu zo kan wannan kuma hadisin na gaba. Wa an Safwan ibn Affan قال كان النبي صلى الله عليه وسلم يأمرنا إذا كنا سفرا ألا نمضي خفافنا ثلاثة أيام ولياليهن إلا من جنابة ولكن من غائط وبول ونوم أخرجه النسائي والترمذي واللفظ له وابن خزيمة وصححه با وصححه با وصححه tasniya su biyu ne yayi. Saurari da kyau. Aka ce wannan kuma daga Safwanu dan Asal. In aka ce Asal zuma ta tacciya ba kudan zuma ba. Minni min asalin musaffa. Ashe in aka ce asal zuma kenan, to shi kaji dan zuma ne ya rage. Daga Safwanu dan zuma kala ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance, ku saurari wannan hadisi da kyau fa, yana umartan mu idan mun kasance akan tafiya cewa kada mu fidda huffin mu takalmin mu kwana uku da dare uku, duk sanda zamu yi sallah har zuwa kwana uku, kan mutun ya cire takalmin sa ya shafa saman takalmin kawai ya sallah da takalmin sai mun yi kwana uku. Saurari da kyau kuma, wannan kuma yace
وعن علي بن أبي طالب رضي الله عنه قال جعل النبي صلى الله عليه وسلم ثلاثة أيام ولياليهن للمسافر ويوما وليلة للمقيم يعني بالمسح على الخفين أخرجه مسلم wannan kuma yace daga Aliyu dan Abi Talib yadda Allah ya tabbata a gare shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace manzon Allah ya sanya kwanaki uku da dare uku ga matafiya idan tafiya ake yi to in ka sa takalma kwana uku zakai kana shafawa akai kawai kana yin sallarka da dare daya da kuma wuni daya ga wanda yake zanne gida idan gida kake zanne to shi ka sanya da daren rannan da wuni rannan duka kai sallah da takalmin kawai amma in kai matafi ne an baka hakwana uku kun gane in an yi kwana uku sai ka saki hiddo kawai ka ƙara wata alwala ka maida ciki ka ƙara wasu kwana uku idan gida kake kuma duk bayan dare ɗaya da kwana ɗaya to sai ka saki alwala sai ka maida ciki kuma kun gane da kyau ko ta mutai gaba dai ai bazan ba karewa yake ba wa an sauban radiyallahu anhu qala ba asa rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sariya fa amarahum an yamsahu ala alafaibi yani ala amaim wattazaqin yani alkhifaf rawahu ahmad wa abu daud wa sahahahu alhakim saurari ka ji wannan kuma yace wannan kuma daga Ali wannan kuma daga Saubana yadda Allah ya tabbata a gare shi yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarce mu da tafiya wani yaki idan aka ce sariya to yakin da manzo Allah bai samu da zuwan sa ba kenan ya aika mu zuwa wannan yaki sai manzo Allah ya umarce mu inji wannan Saubana kuna sauraro da kyau yace sai manzo Allah ya umarce mu cewa mu shafa akan rawani idan mutun na da rawani ba Allah ya ce in za a yi alwala a shafi mi a shafi kai ko sai ce to manzo Allah ya umarce mu cewa kada mu shafi kan kawai mutun ya shafa bisa rawanin shi ba kuru kawai ka shafa bisa rawanin ka sannan kuma in ka zo wajen kafa kuma ka shafa bisa takalmi kawai shikenan an tashi ka je kai sallah an karya farilla nawa da ta wanke kafa ana cikin tahiyya ta kafan dama shi yahudu ba take yake kawo muku rishin hankali ba a'a da ya gane kun dauka kanku ya dauka sai ya kara wani kaga da farko ai maganar wufin aka taho ko to da aka yi nisa aka gane lallai kila kun kai ga yadda sai aka kara ya da farilla ɗaya kuma aka ce hallo kai ma ku shafa bisa rawani kawai kuna jin wannan da ke ko ta وعن عمر رضي الله عنه موقوفا وعن انس مرفوعا اذا توضا احدكم ولبس خفيه فليمسح عليهما وليصلي فيهما ولا يخلعهما ان شاء الا من جنابه اخرجه الدارقطني والحاكم وصححه جوانا بلايشكما الله سوكني aka ce wannan kuma daga Umar yadda Allah ya tabbata a gare shi.